Mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan harkokin ɗalibai Muhammad Nuhu na gaske ya yaba wa shirin tallafin kuɗi da ƙungiyar SA Power ta samar domin tallafawa ɗalibai a ƙaramar hukumar Kankiya. Yana mai bayyana cewa irin wannan shiri zai taimaka wajen rage ƙalubalen da ɗalibai ke fuskanta tare da ƙarfafa su ci gaba da neman ilimi. Wannan ya yi daidai da manufofin gwamnatin Katsina na bunƙasa ilimi da tallafawa matasa. Da yake jawabi a wurin ƙaddamar da shirin na gaske ya ce ilimi shine ginshiƙin ci gaban al'umma, don haka ya kamata gwamnati, masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu su ci gaba da haɗa kai wajen tallafawa ɗalibai. Ya buƙaci waɗanda suka amfana da tallafin su yi amfani da damar yadda ya kamata, su mayar da hankali kan karatunsu tare da gujewa duk wani abu da zai kawo cikas ga makomarsu. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar SA Power ya bayyana cewa manufar shirin ita ce tallafawa ɗalibai masu buƙata domin su samu damar ci gaba da karatunsu ba tare da tangarɗa ba. Sai sun ba su kuɗi sun ce jam. To abin da ya sa aka kai maka ƙare ka a ya ɗauke ma dai, amma akwai local government da suka maka tura ciyawan wasu suka sassaya. Dutsen ma sai da muka samu ya fure ya ce guda 100. Kai ma mun ji wa'anda ka saya, muna fata Allah ya sa lafiya ka sai wa'anda suka fi wannan ya. Kuma ya yi bulbulin da sai su abubuwan da kake na tallafa wa ɗalibai. Kuma ina gani, kuma shi kan shi zai gama ina da kuma da abubuwan da kake. Yana gani a social media akwai. Ya ƙara da cewa ƙungiyar za ta ci gaba da aiwatar da shirye-shirye da za su amfani matasa da al'ummar jihar baki ɗaya. Haka kuma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun nuna matuƙar godiyarsu ga ƙungiyar SA Power da gwamnatin jihar Katsina bisa wannan gagarumin tallafi. Sun yi alƙawarin yin amfani da kuɗaɗen cikin hikima domin cimma burinsu na ilimi. Taron ya samu halartar shugabannin ɗalibai, wakilan ƙungiyoyi, shugabannin al'umma, masu ruwa da tsaki a fannin ilimi da sauran baƙi daga sassa daban-daban, inda aka yi kira ga ƙarin haɗin kai gwiwa tsakanin gwamnati da masu zaman kansu wajen inganta ilimi da bunƙasa rayuwar matasa a jihar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.